Hey, ladies and gentlemen, my name is B Walid Mewaka Gombe. Yawwa to assalamu alaikum maza da mata. Muna ƙara muku albishir da cewa ina jarumai mu na garin Gombe. To a yanzu fa dama fa ta samu wani dama ne wanda muka fito muku da shi wanda gaskiya an ja ba ira gaba a cikin garin Gombe. To duk wani dan garin Gombe gaskiya wannan ya daya fanti ne muke cewa tukunna na ɗaya kenan. Na ma son a sa su a bidiyo. To akwai wani kamfani, sabon kamfani ne a garin Gombe aka buɗe shi mai suna KDS, wanda wannan suna ɗaukar mana saskasa a cikin fina-finai, manyan fina-finai, kuma hakan iya taimakawa matuƙa bai ma'ana. Sabida da ni ma gaskiya mutane sun sani da yawa amma sun sani sanadiyan wannan ƙungiyar ne na fina-finan. Gaskiya ba laifi, mutane ana taimaka mutane sosai. Ina kuma 'yan TikTok, to kuma ba a bar ku a baya ba. Akwai shooting da muke yi sati duk ranar Friday muna fita ana shooting a location. To ina da ba sa iya editing ba, to nan mun je an yi shooting. Insha Allah za mu ma editing kyauta ba tare da kawo wani biya naira ba. Insha Allah kuma za mu ma bidiyon ka insha Allah inda ka mu haɗin kai yanda ake so. Wannan abun kungiya ne ba wai wani wannan ba. Sannan akwai kamfani na mai suna B Walid Mewaka. In kun yi searching ɗinsa a YouTube za ku gani. Za ku irin abubuwan da muke ɗaura, irin bidiyoyin da muke ɗaura dai nan ban mamaki. Haka ma a TikTok akwai bidiyoyin mu kala wanda in ka je TikTok za ka ga bidiyoyin mu na nishaɗi wanda muke ɗaura kwarai da gaske. Sannan haka Facebook ma B Walid Mewaka, da kun yi searching insha Allah za ku samu ayyukan mu ba dare ba rana. A kullum muna posting, muna cire ayyuka kusan ko da yaushe, saboda masoya gaskiya mu ku ne mu a rayuwa. To da ban yi yin wannan bidiyon ba, na fito nace ba ne wannan bidiyon domin in tallafa mutanen mu a cikin garin Gombe. Yawwa ina wanda ba su da account YouTube, to gaskiya su za mu iya buɗe musu account ɗinsu na YouTube. Wannan kyauta ne ba tare sun ba mu naira ba. Insha Allah duk wani mai son a buɗe mai account YouTube da akwai number waya da zan ajiye. Kun gane, in so mutum sai mu magana ta WhatsApp, insha Allah zan buɗe masa YouTube account insha Allah, wanda zai ke shi ma samun yan canjin sa ta ciki, wanda zai ke samun wanda zai ke dan kashewa, yake dan wani wannan da saboda kun gani ma gashi kun irin shaddan da take jikina dai. To wannan shaddan da nake saka kun san dai kuɗin ta da inda zan ga duka da hulan da ɗinkin dukkan ta dai bata wuce naira 45,000 ba duka. Da kuma wannan a YouTube na samu kuɗin ba wai wani wannan ba. Da haka ina ƙara kiran masoya gare ni, masoya na ku ne ni ko mu ne ku. Yawwa to muna godiya. Sannan akwai wanda yake kula mana da wajen sauti, wajen ɗaukar sauti. Gaskiya muna godiya wajen ɗaukar sauti. Muna da Aisha ta take ɗauka mana sauti har ga Allah. Sannan akwai cameraman ɗinmu wanda yake lura mana da harkan kyamara. Muna da Jabir Dan Moni. Sannan akwai kuma wannan assistant director wanda na yadda da shi, ma'ana dan Allaji, wanda na yadda da shi ma'ana matuƙa ya taimaka mun gaskiya wajen ayyuka na kwarai da gaske. Sannan karfa ku manta masoya, ku je YouTube ku yi subscribing, sannan ku yi liking, sannan ku yi comment akan kowane bidiyo, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Daga zarar ku samu ayyukan mu ne, daga zarar mun daura. Muna godiya masoyan mu. Ni ne naku B Walid Mewaka.